al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to mu babu shauƙiya. Mubarak ya misali alki ku garzaya, dukkan matsaloli na fito. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد حق قدره ومقداره العظيم. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan dandali mai albarka mune muku fatan alkhairi, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Bayan haka muna addu'a ga malam da yake ƙoƙari wajen amsa wa'innan tambayoyi da wa'innan karatuttuka da yake yi, da fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai ga magabata. Kamar kowane lokaci a yau ma Allah ya sake dawo da mu cikin wannan farfajiya mai albarka inda Malam Mubarak ke amsa muku tambayoyinku a kan al'amuran da suka shafi auratayya, bincike a kan fassarar mafarki ko tafin hannu da ma al'amura na rayuwa. Malam mune maka barka da shigowa wannan zaure mai albarka. Barka da zuwa. Masha Allahu. Malam a yau ma muna da tambayoyi a gabanmu inda kafin mu shiga ga tambayoyin akwai batu na ci gaba da bayani a kan aurarraki da muke yi. Akwai auren Aminu da Rafi'atu wanda shi ne cikamakin tambayoyin da muke da su na aure a wannan farfajiya tun a makonnin da muka fara amsa tambayoyi a kan aure ɗin. Na'am, ina ganin za a yi mana ƙarin haske a kan shi wannan aure na mai suna Aminu da kuma Rafi'atu. Na'am. To alhamdulillah, da farko dai wannan aure na Aminu da Rafi'atu aure ne wanda yake mai albarka. Akwai ɗaukaka da buɗi in dai ana addu'a sosai, duk da dai cewa ba shi ne mafi girma ba a cikin jerin aurarrakin biyar, saboda muna kiransa da auren biyar. Duk da dai ba shi ba ne wanda yake babban, akwai sama da shi, amma shi ma ɗin ga mujtahidi mai addu'a sosai yana samun duk abin da ake so na rayuwa, amma bai kai wancan ɗayan auren biyar ɗin ba. Kuma shi ma akwai yawan zuriya masu albarka, kuma ana haihuwa, zuri'a suna ƙara haɓaka, kuma ana samun yara masu biyayya a ciki da ladabi ga iyaye. Sannan kuma duk sabgar da mutum yake in Allah ya yarda ko da shi ma ko da ɗakin mutum ya rufe za a ƙwanƙwasa a kira shi, amma zai wahala ya yi sati wata sabga ba ta taso ba na alheri na danganci harkokinsa da wanda ma ba harkokinsa ba. Sannan kuma aure ne wanda yake da wadata, sai ka ga wasu ma wanda suke ‘yan uwansa ko ‘yan uwanta sun zo sun jibge a gidan, ana ci da su, kuma ba wai fa tare da an gaza ba an rasa abin da za a ci, a'a wadatan ce ta sa za a zo. Shi wato auren jama'a na ƙaruwa a cikin gidan auren, harkokinsa na ƙara sama. Shi aure ne mai wadata, kuma akwai promotion da shauran duk sabgar da yake kowace iriya ce, musamman a ce yana aikin gwamnati, aikin ɗamara, malinta, aikin jarida, harkan abin da ya danganci waƙe-waƙe, harkan fim da dai sauran ayyuka dai na wanda ake sanuwa da harkokin sadarwa da dai sauransu. In Allah ya yarda zai samu ɗaukaka, kuma mafi tari za ka samu ‘ya'yan suna mafi yawanci mata sukan fi yawa, ɗaiɗai ne za ka samu mazan suka fi matan yawa. Yawwa, to mafi tari haka yake zuwa. Duk da dai cewa akwai dalilan da yake sa ka ga yawanci a aure maza sukan fi yawa ko mata su fi yawa, akwai wannan dalilai da yake zuwa na yanayin ƙarfin sha'awar namiji ko na mace. In namiji ya fi ƙarfin sha'awa mafi tari za ka samu akwai wasu alamomi na ƙarfin sha'awar ɗa namiji da wasu alamomi da yake yi ga mace, wanda yakan sa a dinga samun ɗa namiji akai-akai. Akwai kuma wanda za ka ga yanayin alamomin mace da yadda take zai sa mata su fi yawa, duk ana samun irin wannan. Sannan kuma aure ne wanda yake ana samun wato alkhairai wanda yake dai Allah kaɗai ya san irin alkhairan, kawai shi dai ya danganta da yanayin addu'an shi mai wannan aure, addu'ansa yanayin ɗaukakansa, amma muddin baya da faɗi to ana samun matsala ta fuskan irin
baki haka na mutane yakan kama mutum sai ka ga ya saki matan wani, an samu matsala. Tunda kuma ga shi akwai soyayya mai kyau, matan takan iya ƙoƙari ta bi ƙa'idar miji, akwai soyayya, sannan kuma wannan ƙalubale na rashin dafa'i da sauransu da kuma rashin gane muhimmancin wani aure mutum ya yi, wani ɗaukaka kan sa ya rabu da matan, sai ka ga kuma ɗaukakan ba a jin ta, duk ana samun irin wannan. Kuma sannan wani yawan idan mace, shi yasa shi auren ba a son matan mutum ta fiye surutu, kazar-kazar da surutai, saboda wannan surutan nata yakan sa aurenta ya lalace ko harkokin su ya taɓarɓare. Shi a ƙa'ida ma wasu malaman sun ce ba a fiye son ma matan mai wannan aure ta fiye yawo ko ina ba ana ganin ta, shi yana da ƙa'idoji, shi ba a son baki a cikinsa, amma aure ne mai albarka in kuma ana dafa'i shi kenan. Lallai kam akwai abubuwa dai da dama wanda yake cikin wannan aure wanda duk in dai an san masu irin wannan suna wanda yake Aminu da Rafi'atu, in Allah ya yarda za a ga wannan aure. Kar kuma ka ga tun kana Aminu ka ce za ka nemi Amina, to za kai ka sani, za ka gaya wa gidanku yawwa, kar ka ce don kana Aminu ka nemi Amina, to za ka gaya wa gidanku, yawwa Allah ya sa mu dace. Amin ya Allah. Kamar yadda ka ambata Aminu da Amina, ko akwai wani bawan Allah mai suna Aminu ya ce yana so don Allah a fitar mashi da burjin shi, kuma sunan mahaifiyarsa Amina ne shi. Na'am, Sunansa Aminu. Sunan mahaifiyarsa Amina. Yana so a fitar masa da burjinsa. Na'am. To alhamdulillah. Shi wannan Usudu ne. Na'am. Burjinsa Usudu ne. Na'am. Kuma yana da kyau ya sana'ar da ya danganci ɗaukar hoto ko fim. Na'am. Ko irin su gyaran mota, harkar injiniyarin, irin su hada-hadan kuɗi, harkar canji ma duk zai yi. Na'am. Harkar suturu. Yawwa. Kuma idan zai yi gini ya yi ɓangaren gabas. Na'am. Ƙofar gidan ya kalli yamma. Na'am. To in Allah ya yarda za a samu ɗaukaka. Na'am. Sannan kuma zai iya yin abin da ya danganci su gwangwan da irin su itace, gawayi da sauransu dai. Kayan wuta kenan. Yawwa, kuma zai iya zuwa Abuja neman kuɗi, ko Anambra, Ekiti, Yobe, Maiduguri, sannan zai iya nufa ƙasashen da suke gabashin duniya. Na'am. Insha Allahu duk zai samu buɗi da ɗaukaka da yardan Allah. Na'am. Sannan idan yana son ya samu buɗi sosai ya fiye yin sadakan gawayi da fetur. Na'am. In Allah ya yarda, irin su barkono. Na'am. Allah ya yarda zai samu buɗi sosai. Akwai ɗan Hajiya daga Katagun, jihar Bauchi, yake cewa Allah ya ƙara mana lafiya, ina da mata 2 amma malam ina yawan yin mafarki da mace. Yake neman fassarar wannan mafarki. To, mafarki da mace ya kasu kala-kala. Shin ya danganta shin macen wace kala ce? Ka ga idan macen yarinya ce ƙarama, ka ga shi ma alkhairi ne yake kawowa. Musamman idan an ganta a siffar musulma, to alkhairi ne. Idan kuma an ganta yarinyar da aka yi mafarkin Kirista ce, to shi alkhairi ne amma bai kai musulmin ba. Sannan kuma idan yarinyar budurwa ce, sai ya ga gashi tana nufo shi, to akwai wata dama da ta ƙwace masa a rayuwa, ko ya talauci zai dawo ya sake yin kuɗi. Ka san akwai wanda aka ce dama na zuwa musu sau biyu a rayuwa. Su yi wasa da ta farko ba? Yawwa, to dama za ta dawo masa, ko wani matsayi ne ya rasa zai dawo, da dai sauransu. Sannan idan ya ga ita budurwan ce a tsirara, to kasuwa ce za ta buɗe masa fiye da kima. Idan kuma ya ganta a kyakkyawan shiga, to dukiya zai samu fiye da kima. To ana ma masa gargaɗi da ya ji tsoron Allah saboda wannan dukiya, saboda ita duniya ruɗi ce gare ta. Gaskiya ne. Yawwa, lallai kam. Idan kuma to shi ne dai mafarkan matan yana nan kaso-kaso. Yawwa, dukkan muna nan akwai bidiyoyi da muka yi na fassarar mafarki, suna nan za a gan su. Akwai mafarkai kala-kala. Akwai Malam Jibril, shi kuma mazaunin Borno ne, Maiduguri, ya ce malam don Allah waɗanne burjai ne suke da ƙarfin sha'awa?
Alhamdulillah burujan da ake musu ikirari da ƙarfin sha'awa akwai su a Turabi, na'am, akwai su a Ma'i, akwai su kuma a Hawa'i ɗin duka. na'am, Na farko za mu fara da Ma'i. Mafi yawanci ana ma aƙarabu kyautata zaton ƙarfin sha'awa sosai ma kuwa. Shi yasa za ka san su suna da tara mata mafi yawanci. na'am, Yawwa amma a Turabi kuma muna da Jadai. Su ne masu siffan bunsuru. Su za ka ga siffan abin nan ɗin tauraron su burjin su bunsuru ne. na'am, Shi yasa aka ce duk mutumin da ya kawo da shekara 30 to yana da ƙarfin sha'awa kamar yadda bunsuru yake. na'am, Sannan kuma akwai ɓangaren Hawaii, to za mu iya ɗaukan Dalo ma suna da wannan. na'am, Lallai kam za mu iya ɗaukan su. To sai kuma ɓangaren Nari, to za mu iya kawo Ƙausu. na'am, Su ma babu laifi. na'am, Amma dai babu kamar su Ma'i da Turaba. na'am. Insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Kuma yanayin wani shi sha'awansa ta gado. Na'am. Shi wani gado ne kawai. Kamar yadda a haihuwa za ka ga akwai masu gadon haihuwa. Su yi su tsaye da haihuwar ta tsaye. Wata sai ta haihu sama da mutum 20. Akwai masu wannan su. Ko da ko za a samu matattu a ciki. Gaskiya. Duka akwai wasu 10. Gaskiya. Wasu kuma Allah ya ba su baiwan gadon tsawon rai. Mutum ya shekara sama da 100. Ka ji babansa ma haka, kakansa ma haka. To komai ma ana gadonsa. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. To ga waɗanda suke da tambayoyinsu za su iya turo mana kan waɗannan lambobi da kuke gani ko kuma a waɗannan shafuka da suke wucewa a kan wayoyinku na hannu. Kuma nan gaba kaɗan insha Allahu za mu dunƙule karatuttukan malam a kan wata manhaja wanda lokaci idan ya yi za mu sanarwa da masu kallon mu sai dai a je a sauke domin bibiyar karatuttukan da malam yake yi. Za ku iya mana liking, ku yi subscribing, kuma yi sharing domin wasu su amfana. Kazalika za ku iya kiran waya ko kuma WhatsApp ta kan waɗannan lambobi da kuke gani domin tuntuɓar malam ko kuma zantawa da shi a kan al'amuran da suka shige muku duhu. Da fatan Allah ya ba da ikon tuntuɓa ɗin malam sai ya sallama da masu kallo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alaikum assalam wa rahmatullah. Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.